ku saurari bidiyon ga in ta kare zan magana insha Allah ku saurara ku shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fami barkanku da wayewa sahiya wannan da sibdi to masha Allah, Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu sa'a da rabo. Wato har yanzu dai ina nan ina mai da raddi zuwa kan Muhammad da mu da kai magani ya adar. Wallahi mu dai Muhammad a madadina dai na ɗan adar, kana ɗan adar ina ɗan adar, wallahi mu yi tir da Allah wadde da halinka, saboda daga cikin buzaye dai na adar wallahi kai ne kawai kake so ka kawo mana matsala a adar, kai ne kawai kake so ka kawo mana matsala a adar. Kawai kai abinda an magana ka dai shine akan dai adar, babu wani iri, kawai adar buzu ne kawai a adar. Wannan matsala kai kullum da ita kake kwana da ita kake tashi a cikin TikTok 'yan adar. Muhammad Eduard ga kai ɗaya ne kake da wani irin tsegumi wanda mu yitar da Allah wadda da wanga tsegumi naka, ka yi ma wanga sheri, ka yi ma wanga kazahi, ka kama wanga kullum yara ƙanana kahe ka su kai zagen ka su kai ni akwai kwanan bayan malla an kai kusan wata 7 ma ina ji wani yaro da ya hito shina caccaka ka shina hudin kabilanci gare ka, har video ni tana cikin kwantiki na, har video ni akan ka ina nuna baka da kabilanci, baka da ashe ni lokacin nan duka yaron nan ya ni gaskiya ni ban sani ba. Yau ni kaka dibi ka ce akwai wata mace tana finanse na da ni da suwa duka ana finansan mu. Kai la haula wala quwwata illa billah. Allah ya Muhammad da tare ga kashi kumya, kuma dan baka sani ne ba ka bayyana kanka ne ga idanun mutane, dole na mutane su gane baka da wani aiki, kai tsegumi shine a aikinka. In akwai ma wanda ya kawata a ɗauki mataki bisa kai gare ka to duk bai wuce kai ba, da wallahi ni inda a ce maka durar da. Assalamu alaikum jama'a, kun tashi lahiya, kuke gari har kuke rauni, kuna shin wanga bawan Allah ba ni raddi, kuma bai kai mini raddi ba, me na yi mai raddi domin ki saurara da kyau. Ibrahim Niger kake radda don ni na zo Niger kana iya kai karata, baka da musamman, ban wuce kai karata ba, amma ka san da sani ni ina nan Cote d'Ivoire, amma wallahi ina iya sai da ka a Niger. In ka yi gardama ka komo ka yi bidiyo biyu ka ce karya na niki, ina nan Abidjan, amma wallahi ina iya sai da ka a Niger. In ka yi gardama ka hito ka ce karya na niki. Bidiyon din da aka gare ni naka na kin abin da nice ina da su, ai ba jahili nake ba. Mutanen da kaka yi ma bidiyo ne ba jahili ne ba, suna da hankali, sun gani. Kuma waɗanda ku da ne ma bidiyo ne kun kai ko bakwai, wasu cikin ku nan Cote d'Ivoire suke. In kai ka aza Niger na kake wai kana cewa ni in na zo Niger za ka yi wani abu, wasu cikin su nan na suke. Kuma ni ba cewa wai ina jira har in zo Niger kai ka yi mini abu, ni ina nan Cote d'Ivoire, ni ina iya sai da ka a Niger. Ni na gaya ma wannan magana. Kuna nan kuna ta kawo kabilanci cikin TikTok, ba ku son a gaya muku gaskiya. Wani abu bai san d'origin kin shi, wani abu bai san histoire kin shi. Kace duk cikin jihar Tawa ni ne kawai TikToker wanda kai kaza menene. Nan ga Abidjan ka san mutum 1000 nawa akwai Adarawa. Nan duka Adarawa na muke. Da mai hakka nan. Sun san ni na san su. Babu wanda hito yi zai cewa ni nayi kaza. No. Dan kai da kanka ka hita cikin hayya ne. Ai ba kai dai addantawa ba. Akwai su da yawa mai aski an doko sunayen su. Kana nan kana tare da 'yan Najeriya kuna son kawo mana kabilanci cikin Niger, kuma ka ci da ai maka magana. Kai awwa ni ina da video ninka, ina da preview ne akan ka, kuma ni ina iya sai da ka inda kake. Ni na gaya ma wagga magana. Ban zo Niger, ina nan Abidjan, kuma ina iya sai da ka. In kai kana iya ka jira hani in zo Niger ka kai karata, ni ba wai in kai karaka ba, ni ina iya sai da ka a Niger inda kake. Ku yi abubuwa baran ma an kai muku magana ku kamo gabas ku kamo yamma. Ka taba gani na bude live ina zagin Hausawa ko ina cewa Hausa ba mutane na ba? Ka taba gani na bude live ina cewa Tubawa ko Zabarma ba mutane na ba? Ku live kinku ku dai na ayyan Niger, sauran mutane duka itaranje ne. Kuna bidan wata tarihi wadda ba ku san inda kanta ba. Ku dai ne a Hausawa gaba ga sunan miliyuka akwai cikin duniya. Suna nan suna zama da buzaye da hillani da Zabarma da zama lahiya. Amma kai live ka budewa haka nan kana ta kawo rasi cikin kasa, kana nan kana ta kawo masara cikin kasa.
ka ce kuma da ai maka magana. Live kinka akwai shi, ina da live kinka, ina da komi naka. Amma in ka ce karya ga hili ga mai doki, ni bai yawan magana. Ka gane nan Abidjan nake, babu uban da nake so ya te biya manta, babu ni cikin hayyar kowa. Duk wanda ya kuskure zan gaya mishi kuskure shi. Mu Nigeria haka muke. Adara wanda kaka hadi babu adare da adda masala da buzu, babu buzun da adda masala da adare, babu shi. Ni da naka maka hira tare da su nake, yau an kai ni suna za su kwa cikin sunana, an kai suna gare zuzu, ina da abokai, ina da uwaye ciki. Me kai ba dan tawani ba, suke yantawa na asali ba su san bambancin kabila ba. Yantawa na asali tare na muke, abu guda na muke. Ka gani na so na maka ido don duk cikin tawakacci ni ne adda masala ko dan na ce kai abin da kake bai gyaran mu zaka kawo mana masala, zaka raba mana haka mu. Bismillah, uba wanda ya hawasa.